Masu sauraro Assalamu alaikum da fatan kun waye gari lafiya. To Aisha Sharif ce yake muku barka da asuba kuma muna muku barka da shigowa azumin watan Ramadan. A cikin shirin za ku ji cewa wani babban jami'in Amurka ya gabatar da wasu bayanai da ke tabbatar da cewa China ta gudanar da gwajin makaman nukiliya a asirce. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce nanata cewa kasarsa ta miƙa wuya ga batun zaman lafiya da Donald Trump ke yi ba daidai ba ne. A Najeriya ga alama shigowar gwamnan Kano jam'iyyar APC mai mulkin kasar na neman raba kan wasu jigajigan jam'iyyar a jihar. Idan ka ji mutum ya yi zagi a kasuwa to sun san da wanda yake. Idan su wanda ne zagi a kansu sun san da su nake to sai su fito su ba ku hasken me suka yi. Duk kofar da aka samu ta maslaha dole za a shiga a yi ta. Ba za ka damu da sukan mai suka ko zargin mai zargi ba. A jamhuriyar Nijar wasu mata a kasar sun yi kuro domin yakar abin da suka ce zaman banza da kuma dogaro da mazajensu. Mata su ne yanzu jarumai. Kenan in ina da abuna na alshihuna shi zan dauka in sarrafa. Hakin mai gida na ya kama ni na gyara komai. Da mu mata bamu san aiki ba. Sai dai mu zo mu dunkune cikin gida muna jira mazajen mu su bamu. To muna dauke da karin bayani akan yadda bangaren 'yan adawa a Najeriya ke ci gaba da zargin shugabancin majalisar da yin karfa-karfa wajen amincewa da dokar zaɓe ba tare da yin gyara ga sashen da ake cece kuce a kai ba. To amma kafin mu shiga cikin shirin sai na karanto labaran duniya. Peru ta sake fadawa cikin rudanin siyasa bayan da majalisar dokokin kasar ta tsige shugaban kasar mai ci makonni kafin zaben shugaban kasar da za a yi. An zaɓi shugaban kasar Jose Heri wanda shine na bakwai a cikin shekaru 10 bayan ya samu babban rinjaye. Majalisar dokokin kasar ta ɗauki matakin ne bayan Mr. Heri ya amsa cewa ya gana da wani babban ɗan kasuwar kasar China sau da dama ciki har da ganawa da suka yi wadda ya ɓadda kama kuma aka gane shi a wani wajen cin abinci. Sannan kuma an zarge shi da bawa mata mukamai da dama a gwamnatinsa inda kuma yake haɗuwa da su a cikin dare ko kuma a ranakun da babu aiki. The Peruvian legislature was expected to designate Wakilin BBC ya ce nan gaba a yau ne dai ake kyautata zaton majalisar dokokin Peru din za ta zaɓi sabon shugaban riko kafin zaben ƙasar. Wani babban jami'in Amurka ya gabatar da wasu bayanai da ke tabbatar da cewa China ta gudanar da gwajin makamin nukiliya a asirce. Mataimakin sakataren harkokin wajen Amurka Christopher Yu ya ce China ta gudanar da gwajin ne a wata cibiya a Kazakhstan kusan shekaru 6 da suka gabata kamar yadda bincike ya nuna. Last October, President Trump wrote that because of what he claimed... Wakilin BBC ya ce a watan Oktoban shekarar da ta gabata shugaba Trump ya yi wani rubutu yana mai ikirarin cewa saboda wasu kasashe na gwajin makamin nukiliya ya bayar da umarnin fara gwajin makamin nukiliya na Amurka. Kasar China wacce a baya ta rattaba hannu kan yarjejeniyar hana gwajin makamin nukiliyar ta yi watsi da ikirarin cewa ta gudanar da gwajin makamin nukiliya tare da zargin Amurka da kokarin fara nata gwajin. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya nanata cewa kasarsa ta miƙa wuya ga batun zaman lafiya da Donald Trump ke yi ba daidai ba ne. Mr. Zelensky ya shaidawa wata kafar yada labarai cewa yana fatan da duk wannan dabara ce ta Trump din. A baba nan dai sau biyu shugaban na Amurka na cewa ya rage wa Ukraine ta tabbatar da an samu nasara a tattaunawar zaman lafiyar da aka yi a Geneva ba tare da ambatar Rasha ba. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. A karan farko tun bayan da Amurka ta hamɓarar da gwamnatin shugaba Nicolas Maduro na Venezuela, jiragen saman kasashen turai sun koma zirga-zirga a Venezuela. A jiya talata jirgi daga Madrid ya sauka a Caracas. Hakan da ya biyo bayan matakin da hukumar kare haɗuran jiragen sama ta tarayyar turai ta ɗauka na ci gaba da zirga-zirga a sararin samaniyar Venezuela. Jiragen saman kasashen turai da dama dai sun soke bi ta sararin samaniyar Venezuela tun a ƙarshen shekarar ta gabata bayan matakin da Trump ya ɗauka akan shugaba Maduro. Hukumar da ke kula da kafafen yaɗa labarai a Gabon ta sanar da dakatar da kafafen sada zumunta. Cikin wata sanarwa mai magana da yan hukumar ya ce kafafen sada zumunta na gurɓata tarbiyya da kuma barazana ga tsaron ƙasar. A ƙasar dai an fi amfani da kafafen sada zumunta da suka haɗa da WhatsApp da Facebook da kuma TikTok. Yanzu haka dai Gabon ta sauya daga karkashin mulkin sojin da General Brice Oligui Nguema ya yi bayan ya yi juyin mulki inda aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasar a bara. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin.
Wani babban jami'i a gwamnatin Trump ya yi cikakken bayani game da abin da ya yi ikirarin cewa China ta yi gwajin makaman nukiliya cikin sirri a shekarar 2020. Mataimakin sakataren harkokin waje Amurka Christopher Yu ya ce ya kamata Beijing ta fito ta kare kanta game da gwajin. Kasar China wacce a baya ta rattaba hannu kan yarjejeniyar hana gwajin makaman nukiliya ta yi watsi da ikirarin cewa ta gudanar da gwajin makaman nukiliya tare da zargin Amurka da kokarin fara nata gwajin. Ga dai fasar rahoton Peter Bowes. Christopher Yu ya yi ikirarin cewa China ta gudanar da gwajin ne a wata cibiya a Kazakhstan kusan shekara 6 da suka gabata, kamar yadda bincikensu ya nuna. Ya ce alamu sun nuna an samu fashewa, kuma fashewar ba ta yi kama da tana kiya ko girgizar ƙasa ba. Mr. Yu ya ce babu abin da mutum zai yi tunani illa gwajin makamin nukiliya aka yi. China ta musanta gudanar da gwajin ta ƙarƙashin ƙasa bayan fara zargin tun a farkon wannan watan. Sai dai hukumar da ke sa ido da gano gwajin makamin nukiliya ta ce babu wasu isassun bayanai da ke tabbatar da ikirarin na Mr. Yu. A watan Oktoban shekarar da ta gabata, shugaba Trump ya yi wani rubutu yana mai ikirarin cewa saboda wasu ƙasashen na gwajin makamin nukiliya, ya bayar da umarnin fara gwajin makaman nukiliya na Amurka. Rabon da dai Amurka ta gudanar da gwajin makamin nukiliya tun a 1992. A gaida Awal Ahmad Janyau da fasarar rahoton Peter Bowes. To a Najeriya batun dokar zaɓe na ci gaba da haifar da cece-kuce, inda ɓangaren adawa ke ci gaba da zargin shugabancin majalisar da yin karfa-karfa wajen amincewa da dokar zaben ba tare da yin gyara ga sashen da ake ta cece-kuce a kai ba. Amincewa da dokar ne da ya haifar da wata hatsaniya a yayin zaman majalisun biyu wanda suka yi musamman kan batun bayyana sakamakon zaɓe ta hanyar rubutawa inda babu intanet. Khalifa Shehu Dokaji ya tattauna da Sanata Aminu Waziri Tambuwal da ke bangaren marasa rinjaye a majalisar dattawa inda ya bayyana masa matsayarsu. Da yawan 'yan majalisa sai da aka shiga majalisa ne aka fahimci cewa ga maganar da aka dawo a kanta. Abin da suka fara kaddamarwa shine magana cewa hukumar zaɓe ƙarƙashin jagoranci shi Profesa Amufitan suna neman a canza kwanakin da ya kamata su ba da sanarwa daga kwana 360 zuwa kwana 300 saboda a gyara wannan jadawalin da suka fito da shi wanda ya faɗo lokacin azumi na baɗin Allah ya kai mu. Ga dukkan alamu a cikin zaman da suka yi ga bayan da muka samu su shugabannin majalisun guda biyu da shi shugaban majalisar dattawa Gosul Afabio da sauran shugabannin majalisar dattawa da 'yan kwamitin da muka sani harmonization wato kwamitin daidaito da kuma shi speaker Tajuddin Abbas da shugabannin majalisar wakilai da nasu kwamitin sun zauna tare inda suke cewa sun kai matsaya kusan mahiyawancin abubuwan da aka yi a majalisar dattawa shine aka aminta da shi a wurin wannan zaman nasu. Me yasa kuke ganin yasa aka dawo da wannan kudirin gaban majalisa domin tattaunawa? Abin da yasa aka dawo da shi dama dole ko da an yi wadancan aikin na daidaitawa sai rahotannin sun dawo majalisun guda biyu. Amma da yake yanzu sabon abu ne aka zo da shi wanda ya zama sabo na canza kwanakin zaɓe baya cikin aikin da aka ba wancan kwamitin. To dole sai majalisa ta sake buɗe aikin gaba ɗaya ta sake dubawa. To a nan ne mu muka yi amfani da wannan dama a majalisar dattawa muka ce wancan abin da aka saka na cewa za a yi aiki da na'urar zaɓe ta aika zaɓe kusan zuwa ga IREV wato electronic transmission. To wannan ƙa'idodin ta ƙarasawa na cewa idan na'urar ta kasa aiki a sa from EC8A wanda muna zargin cewa zai iya zama wata hanya ta magudi. To a nan majalisar dattawa muka tashi tsaye muka ce mu mai daba sai dai a tabbatar cewa an yi zaɓe kowa ya nuna inda yake. To amma me fargabar ku na in an saka wannan sashi? Zargi muke yi na cewa an ba da wata kofa inda za a yi magudin zaɓe wanda ma shi ake kokarin a kauce ma kuma kowa ya san cewa dai a wannan zamani dai ana sa ran ko ina za a yi wannan harkar zaɓe akwai damar da za a yi amfani da tsari na zamani wato na technology a tabbatar da cewa zaɓe ya tafi daidai. Shekara ta 12 a majalisar wakilai yanzu kuma ina majalisar dattawa. Ni ba taɓa ganin majalisa irin wannan ba inda ake aiki na majalisa kamar ba aikin majalisa ake yi ba. Kamar menene ya sauya a cikin dokar ita? A gaskiya ba abin da ban manta a cikin namu tsari na majalisar dattawa. Amma 'yan majalisar wakilai su dama ba su sa wannan maganar ta cewa in babu intanet a je a amfani da form EC8A ba. Yana daga cikin abin da ya kawo musa tsaniya. Amma a bangaren majalisar dattawa babu wani abu da canza amma mun ka ga dama ce okay an samu sake samun dama mu sake dawo da wannan magana
don mun ji koken 'yan Najeriya akan cewa wannan abin ba gamsu da shi ba. To kamar ana ganin an ga wasu daga cikin ku a faifan bidiyo da ya ta yawo da ma lokacin da ake nuna batun kai tsaye da suna ta hayaniya da karajin cewa su ba su yadda ba, kamar me ya kawo wannan harguwa tsakanin ku? Demokuraɗiyya ce ba mu jaɓi don ba haka muka so ba, sun yi amfani da karfa kuma ga abin da muke gani mafi yawanci magana ce ta jam'iyyar APC, kuma ana ganin bangaren shugaban kasa ga abin da suke bukata sun masu abin da suke bukata, ba su yi la'akari da bukatar 'yan Najeriya ba. Abin da ya rage kawai yanzu muna ganin shugaban kasa ko ya amince ya sa hannu ko kuma yana da wasu abubuwa da ya duba ya sake dawo ma majalisa. Sanata Aminu Waziri Tambuwal, ɗaya daga cikin 'yan majalisar dattawan Najeriya daga bangaren marasa rinjaye kenan. To har yanzu dai muna Najeriya, inda ga alama wani taron haɗa kan jam'iyyar APC da aka gudanar a jihar Kano ya bar baya da ƙura. An gudanar da taron ne da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Nantawe Yilwadda da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, sai kuma kusoshin jam'iyyar na jihar, inda aka tattauna abubuwa da dama har ma shugaban jam'iyyar na ƙasa ya tabbatar da cewa za a yi aiki da tsarin rabon shugabancin jam'iyyar na kashi 60 da kashi 40 a tsakanin 'yan sabuwar APC da kuma tsofaffi. Daga kanan ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana. Sannan a hankali rikicin cikin gida a jam'iyyar APC Kano na ci gaba da daukar hankali. Na baya-bayan nan shine wanda ya taso bayan wani zama da jigajigan jam'iyyar suka yi da gwamna Abba kwana guda kafin a bashi tutar jam'iyyar. Bayan wancan taro sai ga wani bidiyo da ya bulla a shafukan sada zumunta da ke nuna yadda Honorable Alhassan Ado Doguwa ke kumfar baki cewa Sanata Kawu Sumaila da Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo ba za su juya siyasar Doguwa da tudun wada yadda suke so ba. Ai idan ka ji mutum ya yi zagi a kasuwa to san da wanda yake. Idan su wanda ne zagi a kansu sun san da su nake to sai su fito su baku hasken me suka yi da ya saba da al'adar da ya kamata a tsarewa mutuncin wanda ya ci zaɓe a inda ya fito. Amma ni ba zan yi wani dogon bayani akan wannan ba, kuma riga ta wuyar ta a buɗe take, wanda duk ya sa a wuyansa za ta yi masa daidai. Amma bayanin me ya faru a gidan gwamnati ba daga baki na zaka ji ba. Honorable, wasu na cewa kamar wani kaso aka yi da wani lissafi da baka ga mafitar ka ta bulle ba a siyasa, shi sa aka ga ranka ya ɓaci ka fusata. Zaharaddin, wa ma ta sha'una illa an ya sha Allahu rabbil alamin. Mafita ta a koda yaushe a siyasa tana gun Allah. Ba zan ƙara komai akan wannan ba. Dukkan abin da ya taso na fairness da justice, haƙƙin kowa a bashi haƙƙinsa yadda ya dace. Idan mutum bai da haƙƙi ba zai karɓi haƙƙin wani ba. Abin da kawai zai iya fitar da mu wannan harkar idan zaɓe ya zo na 2027, wallahi al'azimu Zaharaddin, shine gwamna ya zamo mai adalci, mai kara, ya kuma tabbatar da bai ɗauki haƙƙin wani ya ba wani ba. To bayan kammala mika wa gwamna Abba tutar jam'iyyar APC, sai ga shi ma Sanata Kawu a wani bidiyo yana baiwa Honorable Doguwa shawara a wani salon jirwaye mai kamar wanka. Abin da nake so ka gane Malam Zaharaddin shine idan kana gwamna ko kana shugaba, haƙƙin zaman lafiyar mutane, kare jininsu, kare mutuncinsu, kare dukiyoyinsu a wuyanka yake. Ba a gaya ma ga yanda zaka yi ka kare ba, kai ne zaka yi amfani da hikimarka na ka kare. To wannan abin na haɗuwar shine ake so a yi amfani da shi wajen tsira da mutunci, tsira da jinin mutane. To idan wannan watakila shine ma ya kai ga batun da shi Alhassan Ado Doguwa ya fito yake maganganu har ma kuma kai mai masa martani kenan? A ni ba martani na mayar masa ba, hakuri na bashi da sake jan hankalinsa a matsayinsa na abokina, ɗan uwana wanda yana cikin wannan abun, kuma na sani shi ma ba zai so abin da ya faru a 2023 a Doguwa ko a Tudun Wada ya sake faruwa ba. Don haka dole mu fitar da hanya wacce za ta zama ta maslaha da daidaito. To amma wasu za su ga kamar ko damarsa ce, yankinsa ne, shi yake tiritiri da jam'iyya, yake taimaka musu da sauransu, watakila ya ga kamar ko za a cire shi. Ba laifi ba wanda zai cire shi, wa ma yi maganar cire shi. Ai shi kansa gwamnan da aka bashi kashi 60 din ya ce ba sai ya ɗebi kashi 60 a ko ina ba, a zo a haɗu a daidaita don samun maslaha da daidaito. Dole sai an yi hakuri. Don haka duk kofar da aka samu ta maslaha dole za a shiga a yi ta. Ba za ka damu da sukan mai suka ko zargin mai zargi ba. Tuni masharhanta ke ci gaba da tsokaci game da siyasar jihar Kano, wadda ake yi wa kirari da siyasar Kano sai Kano, da cewa muddin 'yan APC ba su haɗa kai ba to za su shiga yanayin nan da 'yan magana ke cewa idan tukunya ta tafasa to wuyanta take ƙonawa, abinda kuma ake ganin zai iya baiwa 'yan hamayya damar gano lagonsu. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa daga Kano a Najeriya. Samu ƙarin labarai daga BBC duk a wuri ɗaya. Wato bbc.com/hausa. Aikin jaridar da baya shayin tambayoyi masu tsauri, batutuwan da ke tashe,
da rahotannin bidiyo masu zurfafa fahimta da ƙara ilimi. Duniyar labaran gaskiya duka adireshin intanet ɗaya. Ziyarci bbc.com/hausa. Tuma da yanzu karfe 7 ne saura kwata a Najeriya da Nijar, haka lokacin yake a Kamaru da Chadi. Tara saura kwata kenan a birnin Makka na Saudi Arabia. Aisha Sharif Babba ke gabatar muku da shirin safi daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za ku je da bullar cutar kurajen dabbobi mafi muni a tarihin Afirka ta Kudu ta jefa manoman kasar cikin mawuyacin hali. To madalla, a jamhuriyar Nijar mata ne suka yaba da goyon bayan da suke samu daga hukumomi da 'yan ƙasa a ƙoƙarin da suke na bunƙasa sana'o'in hannu. Matan sun ce suna yaƙi da zaman banza da kuma dogaro da mazajensu. A wata kasuwar baje koli da aka yi a birnin Yamai ta mata zalla don amfanin 'yan Nijar da kuma ƙarfafa tattalin arzikin ƙasa, matan sun nuna ci gaban da suka samu a ɓangaren sarrafa kayayyakin da ake samu a cikin gida. Ga rahoton Cima'ila Isufu. An kaddamar da baje kolin na mata da ake kira samfursan Nijeriya a shekarar 2016 tare da runhuna 42 kadai. Cikin shekaru 10 da suka gabata, girman kasuwar ya ninka har sau 4, inda ya kai runhuna 160 a bana. Wannan ci gaban ya nuna yadda mata suka dukufa wajen neman na kansu tare da samar da ci gaba mai ɗorewa, kamar yadda Rabi Arzika, shugabar wannan baje kolin, take cewa. Shekara duk muna ganin su sakiya wajen mutanen masu yin furodin mata da matasa, wajen gwamnati ma da yanzu ganuwa ta sauka kwarai. Da gwamnati ma su ne ke ba da ƙarfi a ta wani wuri a siya. To yanzu yau wannan zancen ya kare. Yau kana aika tambaye ni mai nake yi. Ba ka iya ka koma dabra ka ce bai iya yi tun da baka ta wuri na ba. Kenan sai ka so ka tambaye ni, Rabi ina son litir 100 ini duka. In ka ga ban iya san ne zaka ci ban iya ko? To shine muke so mutane su tambaye mu. A kasuwar baje kolin ta bana da aka gudanar a ƙasar ta Nijar, mata da dama sun wakilci kamfanoni da masana'antunsu, inda suka nuna wa al'ummar ƙasar ta Nijar cewa su ma ba a bar su a baya ba, kamar yadda Maryama Mamman Sani ke cewa. Da mu mata ba mu san aiki ba, sai dai mu zo mu dunkune cikin gida muna jira mazajen mu su bamu. To yanzu mazan mu in suka kama na dala 20 inda suka kama na mu kuma muna iya ƙara 30. Kenan mu in mun ba mu iya aikin hannu ba, ya za mu sarrafa shi har mu saida shi har mu samu mu ma mu taimaka ma iyayen. Mata su ne yanzu jarumai. Kenan in ina da abuna na aljihuna shi zan dauka in sarrafa. Hakin mai gida na ya kama ni na gyara komai. Hajiya Mari Iro da aka fi sani da suna Mari mai shinkafa ta bayyana mana fannin da take aiki da dalilin ta na ɗaukar shi. Ina da gonakai wanda nake noman masara da noman haci da gujiya. To a nan wurin na gani da in tsaga noman kaɗai gara in gama da sarrafawa. Saboda menene ya ja mana hankali ga wannan? In kuka diba yanzu a Niger samun kamfani wanda za a cewa gashi mai sarrafa cimaka suna da wuya. Matanmu wanda suka gane da wannan ba su da ƙarfi. Shi yasa na fara sarrafawa saboda abubuwan nan da ake kawo mu wannan kayan gona da ake kawo daga wani wuri da yawancin su ko sun sarrafa suna gama mu da wasu produce da bamu san yaya ne ba aka yi su. Rabi Umaru kira ta yi ga gwamnati da ma 'yan ƙasa da su tallafa masu ta hanyar sayen kayayyakin su. Kamar 'yan uwanmu su kama mu da su kasawa suna saye don da in mutum yana sayan kayan kamar yana kama maka ne amma yana gani ba zai sai ba kenan babu daɗi. Ko da yake a nata bangare Hajiya Fadilatu Abdu ta Lux Couture cewa take ba laifi ana samun karuwa. Ni nake da ma'aikata Lux Couture cewa da ma'aikata mai sarrafa abayoyi namu na gida kan ga local. Ina sai da su guda ana samun su an su jika 15 wasu jika 20 wasu jika 30 sama zuwa har jika 60. Ina yin 300 masha Allah ga ini insha Allah. Haɗin gwiwa da matan suka yi da hukumar mata ta Majalisar Ɗinkin Duniya na nuna babbar rawar da mata ke takawa a wannan juya halin tattalin arziki ta hanyar shirin sarauniya. Kungiyar na tallafawa mata 'yan kasuwa na cikin gida wajen shiga kasuwannin jama'a da na hukumomi. A gaida Cima'ila Isufu da wannan rahoto nata. Bullar cutar kuracen dabbobi mafi muni a tarihin Afirka ta Kudu ta jefa manoman kasar cikin mawuyacin hali, musamman a lardin KwaZulu Natal. Wannan cuta mai raɗaɗin da ke fita a baki da kofatan dabbobi na barazana ga makomar gonaki kusan 18,000 a yankunan da ke makwabtaka da su
lamarin da ya haifar da takunkumin zirga-zirga tare da tafka asarar dukiya mai tarin yawa. Ga dai fasar rahoton Nomsa Masiko. Bullar cutar kurajen kafa da bakin dabbobi tana ta barna yayin da take karaɗe fadin ƙasar, tana hallaka garkin dabbobi, tana shafar hanyoyin dogaro da kai, sannan tana barazana ga wadatar abinci. A wata gona a karkara da ke a lardin KwaZulu Natal, shanun Nompumelelo Ndlovu suna kiwo kusa da kogin Mweni, tana jiran sakamakon bincike ko da yake garkinta bai nuna alamun cutar ba tukunna. Babban abin da nake tsoro shine idan rigakafin bai zo a kan lokaci ba, dukkan shanuna za su kasance cikin haɗari, kuma hakan zai zama ƙarshen kasuwanci na. Cutar kurajen a ƙafafu da bakin dabbobin tana da saurin bazuwa, wanda ke shafar dabbobi masu kofato kamar shanu da tumaki da aladu da awaki, kuma tana sa cin abinci da tafiyarsu. Ba wani abin da aka yi, kuma tun Oktoba aka ce za a fara biya, ba biya ko ɗaya ba. Wasu za su ce ba kwa ganin yanzu aka shiga sabuwar shekarar dudu bai fi watanni 2 ba. Ai ba wannan ake magana ba, maganan kuɗi ake, kuma yanzu gwamnati tana da kuɗi. Gwamnati tana karɓan 12.something billion. Sannan state internal generation revenue ana samun 8.1 billion. To kaga gwamnati tana samun sama da biliyan 20 da wani abu, wanda kuma albashin jihar Kaduna bai kai 5 billion. Kuma wannan abin da muke magana dokan ƙasa ce, musamman shi consequential adjustment. It's a law of the land, doka ne aka yi shi na ƙasa, kowane jiha dole ne a yi. Kuma idan ka lura da sauran jihohi irin yanayin yadda albashinsu yake, namu na Kaduna yana baya kwarai da gaske. Yanzu kun kai ga tattara jimillar kuɗaɗen da kuke bi a lissafinku? Gaba ɗaya kuɗin ba zai wuce miliyan 400 da wani abu ko 600 haka. Awalu Sarki shugaban kungiyar ma'aikatan kotuna ta Najeriya a jihar Kaduna. To sai ku biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba domin jin martanin gwamnatin ta Kaduna kan yajin aikin da Jusun din ta shiga. To yanzu karfe 7 ne saura minti 17 a Kaduna da ke Najeriya, haka lokacin yake a jamhuriyar Nijar. Shi da saura minti 17 kenan agogon GMT da Ghana har ma da birnin London. Aisha Sharif ba ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. Ta gaba cikin shirin za ku ji labaran wasanni. To madalla, a jamhuriyar Nijar yanzu haka dai ta'ammali da miyagun ƙwayoyi na ci gaba da yin kamari a 'yan kwanakin nan, musamman ma a waɗansu jihohi na ƙasar. To sai dai a jihar Difa wannan matsala ta shaye-shaye miyagun ƙwayoyin na bazuwa har a cikin makarantun bokon jihar, lamarin da ake ganin idan ba a yi kokarin magancewa ba zai mayar da hannu agogo baya ta hanyar durkusa da harkokin ilimi a jihar. Kadai rahoton Cima'ila Isufu. Gwamnan jihar Difa Janar Ibrahim Bagadoma ne ya bayyana wannan batu tare da yi ma manema labarai ƙarin bayani kan wannan matsala da ya ce tana neman ta durƙusar da ci gaban wannan jiha da dama matsalar tsaro ta riga ta ɗaiɗaita. A nan jihar Difa mun samu wasu 'yan matsaloli wajen shaye-shaye sai da ƙwayoyi da ake yi a wurin karatu da dai kewayen inda ake yin karatu ɗin. Har ma ya kawo wasu muka gani ya kamata mu ɗauki matakai don mu hana wannan abu. Dokar ƙasa ta yi tanadi akan masu shaye-shaye, akan masu saidawa ta ɗarmi kaso mai tsanani har zuwa shekara 20 ma. Wannan matsala ta shaye-shaye a cikin makarantun boko na ta da hankalin al'umma, musamman malaman makarantu da sautari ke fuskantar barazana daga ɗalibansu sakamakon shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Mamman Mamadu shine shugaban kwamitin ƙungiyoyin uwayen yara a Difa, ya koka da wannan matsala yana cewa. Shekarun nan na baya ana ji kullum a cikin lokal an kashe mushe, an buge madam. Duka yara ne wanda sun ka ɗauki muguwar tarbiyya. Menene muguwar tarbiyya? Shaye-shayen nan. Ya kamata da mu uwayen yara da polis da jandarma da sauran ma'aikata ya kamata su tashi su tsaya a bisa wannan abu. Daga kaɗan mun gani yanzu abun ya fara shiga garin Difa sosai, don hal ya gurɓata muna yara da yawa. Game da batun na shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a cikin makarantu, ƙungiyoyin matasa na jihar ta Difa a nasu ɓangare sun ce suna ƙoƙari wajen wayar da kanuwan matasan kansu daina wannan mummunar ɗabi'ar, kamar yadda Kusuru Madu, shugaban majalisar matasan da'irar birnin Difa ya bayyana. Mun lura cewa
matasa yanzu shaye-shaye shine aikin su, kuma shaye-shaye na abin da yake jawo matsala da yawa ne. In kun lura cikin makarantu da yawa mun yi wayewar kai wanda yake sai da a ciki a kama shi ko a fadi muna mu gaya ma shugabanni su je su kama, don saboda mutane su san da cewa ba abu ne mai kyau ba, kuma shirtu ma cikin makarantu. To ko yaya kungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ke kallon wannan matsalar da ma mahangarsu akan gwamnati game da matakan hana shiga da kayan maye a jihar? Sumaye Salih Haruna na kungiyar farar hula ta MNSP a Difa ya yi ƙarin bayani, yana cewa kwanan nan kana ji ana ta kashe yara suna ta kashe juna a cikin lokal ma, to duka wannan aikin shaye-shaye ne da ake yi a lokal. Kenan ya kamata gwamnati ya ɗauki mataki, paske akwai masu saya akwai masu saida, kuma yara ƙananan mu suke antrenin su rika yin shaye-shaye. Kenan ya kamata duk motoci masu shigowa a tsaya a yi binciken su sosai. Daga bisani dai mahukuntan jihar ta Difa sun bayyana matakan da suka ɗauka a hukumance a yunkurin su na yaƙi da